turaki turakin dange Abuja na da turaki Kaduna suna da turaki amma ya bani turakin dange Zamfara na da turaki Yakabawa na da turaki amma ya bani turakin dange Kano na da turaki Katsina na da turaki amma ya bani turakin dange Jigawa suna da turaki da Bauchi suna da turaki amma ya bani turakin dange suna da turaki Adamawa na da turaki amma ya bani turakin dange Borno suna da turaki Yobe suna da turaki amma ya bani turakin dange Kusawa na da turaki da Taraba suna da turaki amma ya bani turakin dange Nasarawa na da turaki Namiji suna da turaki amma ya bani turakin dange suna da turaki da Kogi suna da turaki amma ya bani turakin dange Wane ne turaki faɗa mana shi mu ji shi wane ne turaki faɗa mana shi mu ji shi turakin dange mutum ne mai girma turakin dange mutum ne mai garaya Alhaji Bello Yakubu dan malam Yakubu jikan Muhammadu mai yaki Alhaji Bello turaki jikan Muhammadu mai yaki Alhaji Bello turaki jikan mai yaki Alhaji Bello turaki ɗan sarkin musulmi mace da Bello turaki abubuwan mara da kuce turaki Bello kanan Bello sahibin Bello shatima Allah da abubakar ɗan ado da muje zaki da rauni mai akwai da wani na gwani baban Mustapha kuma da aka goye baban Fatima da turakin gidan gida ji Halima da Bello Hassan Fawa baban Hajijo diwar matan turakin yan dange haki Bello na Yakubu Kuna saurari wakar nadin sarautar kuna gobe Yakubu Nas turakin dange Allah ya kiya karko amin sifili da sifili uku biyar sifili da shida bakwai ɗaya ɗaya Abdul Isu ta ga lafiya basara ke zauna lafiya an yi na jihar ta sauka ta kowa ya jiya Alhaji Bello ne ɗan Yakubu an gana na turakin dange ta ga lafiya basara ke zauna lafiya Mai gida bido ka mai kiɗa na hankali Hanya kai gashi sanno sarki Turaki gashi ni na sarki Turaki ji kan mai yaƙi Turaki dan gidan sadauki Turaki gamci ƙara girma Turaki tunda kai na kai ma Turaki gashi ƙara himma Turaki da nadi na girma Turaki kai ko bani hudar Turaki kai ko ƙara hudar Turaki dange mun yi taron Turaki alkyau baka sanya Turaki wa za ya jama Turaki ka buge mazaje Turaki jarumi gwanina Turaki baka butulci Turaki kai da MD na Turaki maslaha nufina Turaki mai gidan Halimatu Turaki an goga umma Turaki kashe jarumina Turaki daga mace do Turaki daga mace do Turaki daga sarkin musulmi Turaki Allah taimakawa Turaki Allah ja da kwana Turaki kashi daga Yakubu ji ka Abubakar uban gida Turaki jinjina muke Turaki Alhaji Bello
Allah ji da kasar Allah. Hey! Allah. Sarki je kan sarki, ji kanwa ba mi aka yi da juraki. Alhaji Bello na Yakubu yau aka yi da juraki. Allah ja da kwana da ɗaukaka rabu. Sarki je kan sarki, ji kanwa ba mi aka yi da juraki. Alhaji Bello na Yakubu aka Juraki. Alhaji Bello dan Yakubu Wata an kasa take. A bata. To a bata haka ta dau. Mayan baki da suka zo aka tsaya to su halatta wannan ina musu barka da zuwa. Jama'a kasar Gombe waɗanda suka hallara nan da inda su hallara ba ina musu barka da zuwa bisa da wannan gagarumin taro wanda ya kasance shine na farko ga cikin zama na sarkin Bauran Gange wanda zan fara yi na naɗin sarauta a cikin Gange. Wannan sarauta mai tarihi ce wanda kuma Allah ya kaddari za ni naɗa wannan sarauta ɗan ƙasar nan ne ɗan nan ne. Kun san shi ya san ku, kun san ku nanai kuma ya san ku. Wannan shi ne ake ce ma Alhaji Bello ɗan Alhaji Yakubu Gobirawa. Shi nabba tarakin Gange. Wannan sarauta da nabba shi ta cincinta gare shi kuma ta cincinta gare ku ku mutanen ƙasar Gange. Na ƙirƙiro waɗannan sarautu da ba waɗannan mutane irin su dama da su shigo cikin wannan majalisa tamu saboda ci gaban ƙasar Gange da su kuta gaba ɗaya. Sarautu ana yin su bisa ga yadda ya kamata a yi su. Ana yin su na gado ko a ce zagi ko a ce shamaki yadda yake waɗannan rubutattu na. Amma sarakuna ko kuma uwayen ƙasa da manyan sarakuna sukan ɗauki mutane 'yan ƙarfin ƙasar wannan wuri waɗanda suka taimaka ma wannan wuri. Ana sarauta saboda a kai sunan garinka inda bai kai ba. Wasu mutane masu fuska masu hulɗa da duniya akan kira su fada a ba su sarauta idan suka je wuraren da suka zuwa ana cewa wannan shine turakin Dange, wannan shine ciroman Dange. To inda suka shiga Dange ta shiga wurin nan wanda ya kasance ta ƙara ɗaukaka sunanmu
sannan a ƙasa nan mukan ɗauko masu taimako waɗanda suka iya yi masu kishi mu ba su waɗannan mukamai saboda ƙoƙarin da suka yi a wannan ƙasa tasu ko kuma mazaunarsu. Alhaji Bello Yakubu kusan in ce ni gare ya tashi, saboda haka na san gwagwarmayar da ya yi har ya zama abin da Allah ya kawo shi. Ana buƙatar mutane waɗanda suke da mazaƙuta da ƙoƙari na nema da sanin abin da ya kamata a sa su ga irin waɗannan matsayi saboda buƙatar ƙasa ta ƙara bunƙasa. Kuma waɗannan sarautun ne suna nan ƙasa sun yi 30, amma dai na fara gaɗa wannan turakin nawa saboda ni ta sai gare yake ni rika shi. Duk wanda ya yi na neman kuɗi da wasu abubuwa na hulɗar mutunci da hulɗa ta mulki a gare ni ya ganta. Duk da neman kuɗin da ya fara a gare ya gan shi. Saboda haka ba wani wanda ya cincinta in fara ɗaukowa in ɗauke shi matsayin basarake na wanda ya wuce shi. Saboda haka shi yasa na zo na kira shi na ce ta in ba shi sarautar turakin dange. Saboda ba ta cikin tarihin sarautun nan dange. Ba don ba a yin turaki a dange ba ne. Waɗanda na gabata sun yi nasu sarautun ne waɗanda suka iya yi. Daga lokaci ke canzawa, mu ma mun zo da canji, mun tarar da canji. Saboda haka shi yasa yau ƙirƙirar sarautu da dama waɗanda ba a taɓa yin su dange ba, muka yi layin su za mu yi su saboda bunƙasar ƙasar dange. Don haka mutanen ƙasar dange musamman da gewaye da makwabtanmu na wababe wannan sarauta beta. Ina roƙon mai yakin wababe sarauta ka ta zama ta dange da wababe ta turaki. Kada a naɗa muna wani zai muna jayayya da turakin mu. Don haka mai yakin wababe da wani da wani sai irin da turaki ya wuce don suna da hakke a ƙasarka, ni kuma sha da hakke a ƙasata, gida guda muke. Babu bambanci dange da wababe duk gida guda na. Saboda haka mai yaƙi wababe na ci baki na ɗauki albasa baki na ci albasa da baki na taka na naɗa turaki. bari zuwa wani ya annan ba ka tuna. Ina gaban Hajiya Halima ke ba ni kyautar ki yawa. Hajiya Ummu Ami da ke je tambura. Hajiya Ummu wasa ya sha ki in mai fada. Hajiya Ummu ke ƙara ƙasaita yawa. Hajiya Ummu ga Aisha juda tambura. Hajiya Ummu a bani ni dai ko in yawa. Jinjina ga 'ya'ya na buntura kin kuna yawa. Allah Mustapha a gaida kai ka je tamburana. Kai Kabiru kai ma a gaida kai ka je tamburana. Yakubu a kai ma a gaida kai ka je tamburana. Bello MB a gaida kai ka je tamburana. Abdulrazak kai ma ka je tamburana. Da kwarana kai a gaida kai ka je jinjina. Ibrahim kai ni nake nufi ka je tamburana. Ibrahim ta so ka rausaya in yi tambura. Abubakar kai ma Abubakar shi da zana gaida kai ka je tamburana. Hadiza ke ta so ki rausaya ke je tamburana. Hadiza ke ta so ki rausaya ke je tamburana.
turaki Fatima ta so da jinjina kin gana zaka turaki Fatima ta so ga tambara na kunai miki turaki abokan tiraki ga mai cika jajo nai muku turaki abokan tiraki ga jinjina jajo nai muku turaki mai akwai ma'azu lambo a taso ga tambara turaki mai akwai ma'azu lambo a tilas na jinjina turaki ibrahim gida dokai na sate da yawa turaki da farkin sakwata na saka ka gazan yawa turaki barista inuwa abdulkadir Hajiya Mariya kimanin ya jinjina Hajiya Hani ga jaji yau ya yi tambara ya fi da ɗannin turaki kuma na yaba Abdullahi ya kuhu farko ka ji tambara Abubakar ya kuhu kaiwa jinjina yake Abdulwahabu kaiwa ka ji tambara Abdulrahman kaiwa ka ji tambara kai shehu ta so ga tambara yanzu ne maka Abdulkadir kaiwa da jinjina ka gane maka kai sa'idu ta so a hankali jinjina nake ga mamiru kaiwa da jinjina ka gane zaka ga aminu kaiwa da jinjina ka gane zaka ma'azu ka ta so a hankali gane na zaka Hassan kaga tilas na gaida kai jajo ya yaba Umaru kai ma a gaida kai jajo ya yaba Aliyu kai ma a gaida kai jajo ya yaba Abdulrahman kai a gaida kai jajo ya yaba Sulaimanu sannu a gaida ka jajo ya yaba Imara na tilas na jinjina tun da na yaba sannu gaida isa sannu gaida dan auta sannu gaida isa a gaida kai jajo ya yaba gani na saka gani na hito gani yau a dange da mai tuka ka gani zaka jinjina ga sarki tura ke kai na ka mai duka tashi sannu sarki tashi wai gidana tashi kai turaki a gaida kai kai kawa da mota hada gida sarki jikan sarki jikan wa babi a kai na da turaki Alhaji Bello dan Yakubu aka wadaɗe turaki Allah ja da kwana da ɗaukaka dan ya annadin turaki sarki jikan sarki jikan wa babi a kai na da turaki Alhaji Bello na Yakubu yau a kai na da turaki Allah ja da kwana da ɗaukaka rabu ya rika turaki sarki jikan sarki jikan wa babi a kai na da turaki Alhaji Bello dan Yakubu aka wadaɗe turaki Allah ja da kwana da ɗaukaka dan ya annadin turaki sarki jikan sarki jikan wa babi a kai na da turaki Alhaji Bello dan Yakubu aka wadaɗe turaki Allah ja da kwana da ɗaukaka dan ya annadin turaki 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 saboda haka muna son in kira limamin dango domin addu'a saboda samun nasara da ci gaba da wannan ƙasa samu da kuma shi turaki da aka rana
Don gode. Kuma da kula.
Bismillahirrahmanirrahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki
wanda da ikon sana yasa muka haɗu a nan don mu faɗa ma ɗan'uwanmu abokinmu wanda Allah ya ba wannan matsayi na turakin dangi da kuma ba da yake mun zo ganiyar naɗin turakin dangi Allah madaukakin sarki ya ga ya dace shi ƙara a bari to yanzu abinda sarkin bora ya ce abinda wani ya yadda a yi ne ba mai ba da mulki in ba Allah ba abinda nika roƙo ga turakin dangin bababe bisa ga wannan mukami da Allah ya bashi Allah su taya shi riko kuma Allah sa ya yi adalci kuma Allah su sa su ba shi ikon kuma taimakawa gundumar ɗage da sokoto gaba ɗaya. Dabar mai ma da warki in ba Allah ba. Sannan sauran jama'a da suka zo nan ina roƙon wanda kowa zo nan muka lafiya Allah su bai kowa gida lafiya. Allah su ba lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wasu alaikum. Testing microphone, testing microphone, testing microphone. Suka zo ina ganin to ai shi na to lai saboda haka bayan mun saurari jawabin shugaban mai girma turakin dange da wababi shugaban kwamitin shirye-shirye na wannan naɗin sarauta na turakin dange da wababi da dukkan 'yan kwamiti malamai uwayen ƙasa jama'a maza da mata 'yan jarida assalamu alaikum a madadin dukkan jama'a wannan ƙaramin hukuma ta dangishin doka gamman muna wa na farko mai girma turaken dange da wa babin murna na ɗashi wannan sarauta a wannan rana mai kamar ta yau muna fatan ubangiji Allah ya taya shi riko Allah shi bashi haƙuri Allah shi sa wannan ya zama a ƙarin taimakawa ga masarautar dange da wa babi da kewayensu a nan kamar yadda jama'a suka gani wannan ba ƙaramin ci gaba ne aka samu na da wannan bawan Allah domin irin yadda jama'a suka yi dangazo suka taru wannan ya tabbata cewa wannan bawan Allah ta da jama'a tai yana kyakkyawar hulɗa ta da su mutum na gurgudu mai mutunci da karamci shi yasa aka yi wannan taro domin taya shi murna bisa ga wannan naɗi da aka yi masa muna fatan ubangiji Allah shi ƙara ba shi hankuri shi ƙara ba shi juriya da jama'a da yake tare da su ya hulɗa kyakkyawa tare da su kamar yadda ya saba Allah ya sa wannan nauyi da aka ɗora mai ya zama mai sassauci bisa gare shi ya ƙara hankuri domin a yanzu wani nauyi ya ƙara samuwa gare shi na shugabanci inda ɗan abu kaɗan ana iya ganin cewa ai bai daidai ba ko bai kyauta ba sai ya sa hankuri a gaba muna fatan ubangiji Allah ya sa a yi wannan taron lafiya ƙare lafiya Allah ubangiji mai da kowa gidansa lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a jawabi kenan da bakin honorable maulidan ta sallah shugaban karamar hukumar mulki ta dangi shuni local government cikin idona ina ganin babban darakta na kuɗi Alhaji Bello to Allah ka gawarce tun da zuban ban gaishe ka ba kuma ina ganin akwai manya-manyan ilahirin manya-manyan mutane da ban waɗi sunansu ba don Allah a yi min gafara to kahin sannan ina son in wa jama'a sanarwa cewa akwai liyafa akwai ta local government akwai ta kuma ta manyan baki da gidan baki na local government amma gidan baki sai mai kati
sai manya waɗanda an kaba takarda su za su shiga gidan baki. Sannan local government kowa da kowa shi na zuwa shi. Akwai abin komi mun tana da saboda haka akwai da shi makada a dakata makada a dan dakata mana da Allah kaɗan sanan mun ba ku dama. Makada da mabusa sarkin musulmi ku dan dakata da Allah sai mun zo wurin aski da Allah muna kira ga mabusan sarkin musulmi da Allah su yi muna ɗahiri a tawa wajen aski saboda haka zan kira Abdul Izi da kuma Ibrahim Jaju in suna kusa da Allah su hushe muna bakin waƙar da an ka shirya ma mai girma turakin dange. Abdul Izi bismillah. Bismillah Abdul Izi. Kowa shi kasu kunne ne ya saurari waƙar da aka shirya ma. Turaki. Mai girma tashi farawa. Allah ya turaki. Da Allah a bada hili jama'a a bada hili za a yi aski kuma ina kira ga jama'a su buɗe wuri domin a samu sararin da za a taho a yi aski. Sannan Abdul Izi ni haka jira ka sa sauti mu ji waƙar da ka shiryo ma mai girma turakin dange. Da Allah jama'a mayan baki da ke ciki da Allah a yi min gahara wala ban ya ganin kowa da kowa amma ina iya muku gaisuwa to bismillah Abdul bismillah. Alhaji mai dan ma iyali muna ma barka da zuwa jama'a ku muka jira. To ina ganin sarkin yamman dan Manau Alhaji Musa Alhaji Isa Yusuf Bakura tare da tawagarsa muna yi maka barka da zuwa. To da Allah ana bida Alhaji dan Haja Abubakar Gotomo da dan Haja in suna kusa chairman na masu buredi na neman su. To jama'a da Allah ina shin mai waƙin ko mu ci gaba da aski. Ko rana kui da Allah jama'a a ba da dama waɗannan 'yan wasa su shaƙe ayarsu akwai Kaduna suna da turaki amma ya bani turakin dangana. Zamfarawa na da turaki, Yakabawa na da turaki amma ya bani turakin dangana. Kano na da turaki, Katsina na da turaki amma ya bani turakin dangana. Jigawa suna da turaki, da Bauchi suna da turaki amma ya bani turakin dangana. Suna da turaki, Adamawa na da turaki amma ya bani turakin dangana. Borno suna da turaki, Yobe suna da turaki amma bani turakin dangana. Kusawa na da turaki, da Taraba suna da turaki amma bani turakin dangana. Nasarawa na da turaki, Namiji suna da turaki amma bani turakin dangana. Sabawa suna da turaki, da Kogi suna da turaki amma bani turakin dangana. Allah wane ne turaki? Faɗa mana shi mu ji shi. Wane ne turaki? Faɗa mana shi mu ji shi. Turakin dange mutum ne mai girma. Turakin dange mutum ne mai daraja. Alhaji Bello Yakubu dan Malam Yakubu. Jikan Muhammad mai yaki Alhaji Bello turaki. Jikan Halil mai yaki
turaki ɗan sarkin musulmi mace da bello turaki da kuce turaki bello kanan bello sahibin bello shatima Allah da abubakar ɗan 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 ado da muje zaki da wani akwai da wani na gwani baban wasu kakura da kakura baban fatima da turakin gidan gida ji halima da dagar mazan fawa baban hajjijin mugiwar matan turakin yan daga haki balla na yakubu ina sauraro wakar nadin sarautar kuma gobe yakubu as turakin dangi Allah ya kiya karko amin sifili da sifili uku biyar sifili da shida bakwai ɗaya ɗaya abdul isi ta ga lafiya da sarake zauna lafiya an yi na bijiyar ta safa ta kowa ya jiya alhaji bello ne dan yakubu an gama da turakin ta ga lafiya da sarake zauna lafiya dangalgal yanzu abu na gaba sai askin sarauta sabon sarkin dange sabon sarkin turakin dange sai an gama wannan a koma sa'adu yanzu aski za mu kira masu haƙƙi da aski na gidan mai martaba sarkin musulmi domin su yi askin wannan sarauta ta turakin dange na farko turakin dange da mai girma turaki muna yi ma barka da samun ganin wanka rana Allah ya taimaka Allah ya kama muna godiya ga wanda ka mai girma
aski jama'a yan uwa da abokan kamar a ƙara gwani
soyayya za ya jama aboki mazaje jarumi gwanina ka mutunci Can na gan shi sauna yana faɗin wai ina baɗi kwalliya ake wa doki shin mai zane da shaki rakin yiwa tun da kai dai ina wurin ba sarki ji kan sarki ji kan wa ba ne aka yi na da juraki Alhaji Bello dan Yakubu aka wadaɗi juraki Allah ja da kwana da ɗaukaka dan ya Allah dan turaki sama za gudu gai da ke gudu sannu zaki turaki mai kyauta kake kuma kayi da shi sannu taki turaki gida an gogon halimatu har da umu turakin dangi sarki ina gwada mini rana a sarauta da wabari wanda yake godiya ta musamman ga mai girma sarkin bauran dange. Hello? Shugaban kwamiti da dukkan 'yan kwamiti waɗanda suka gudanar da wannan aiki har Allah ya kai mu ga wannan nasara ina godiya gare su ga 'yan uwa da abokan arziki da na nesa da na kusa duk wanda Allah ya kawo na lahiya ina fata Allah ka bai da shi gidan shi lahiya godiya ta musamman Allah ka ƙara danƙon zumunci Allah ka ƙara taimakon mu na gode ƙwarai na gode ƙwarai jinjina wayin sarki yanzu za ta tsaya marigayi babu umaru farko Allah shi karsa marigayi babu umaru Allah ya rahama baba abuti da zai jinjina da ya baba abuti da zai jinjina ya baba baba abdulkadir mai jinjina ya baba baba sani maka jinjina na ya baba baba umaru kore na ya baba ne jinjina baba shehuti da zai jinjina ne ya baba baba mai gwandu da tambara gani na zaka sana sun koya da kai da mata burin turaki sana ga kusa ne jinjina yau gari ajiya halima ne jinjina gani na zaka ajiya halima a gaida ke ga umar gida ajiya halima matar turaki a gaida ajiya halima ga aisha su da tambura ajiya halima da bai cikin kiko da zaka ajiya halima ke ba ni kyautar ke in yawa ajiya umu a da ke ji tambura ajiya umu wasa ya sha ki in mai fada ajiya umu ke ƙara kasai ta yawa ajiya umu ga aisha ta tambura wannan ku yayi nauyi da kyau ya kogo a kai ma a gaida kai kaji tamburana bello mb a gaida kai kaji tamburana abdulrazak kai ma kaji tamburana da kwarana kai a gaida kai kaji jinjina ibrahim kai ni da
nake nufi ka je tambura Ibrahim ta so ka rausaya in yi tambura Abubakar kaiwa Abubakar shi da zana gaida kai ka je tambura Aliza ke ta so ki rausaya ki je tambura Aliza ke ta so ki rausaya ki je tambura Fatima ta so da jinjira ki kana zaka Fatima ta so ga tambura na kudai miki Abokan tiraki ga wai cika jajunai uku Abokan tiraki ga jinjira jajunai uku Me akwai masu lambo a taso ga tambara Me akwai masu lambo a tilar jirgin Barista Iroma Abdulkadir Murayawa Alhaji Bello Tufa Kaji Tambara Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah subhanahu wataala ya saka samu da marhalattar wannan nadin sarauta da aka yi na turakin dangi. Wani fatan alheri za a yi masa. Muna mai fatan alheri kwarai da gaske kuma muna roƙon Allah ya taya shi riko. Kuma duk wanda suka zo suka halarci wannan taro da nan nesa da na kusa muna fata Allah shi kai Allah ya saka musu da mafi shi alheri kuma yadda suka zo lafiya Allah shi mai shi gidajen su lafiya mun gode kwarai da gaske. Da yake mukami ne inda kusan za a jagoranci al'umma wanda kira za a yi su al'umma da za a jagoranta domin ganin sun ba wa talatin din ya haɗin kai ya samu nasara a wata. To mutane wanda al'ummar da yake wakilta mutane ne masu bayayya. Insha Allah ba za a samu matsala da su ba za su bashi goyon baya 100% don su tabbatar da cewa wannan sarauta ya gudanar da ita yadda ya kamata. Yawa. Alaikum salam. Za mu so mu san sunan ka kuma alakar ka da shi wanda aka da wannan sarauta. Sunana mai akwai Lamido. Wanda an kawa kuma turaki wani gehe ɗana na. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon sarkin jirgin ya naɗa sunan sarki turakin dangi da wamali. So wani fatan alkhairi za a yi a gare shi da kuma kira da su al'ummar da Allah subhanahu wataala ya sa zai jagoranta. To ko da ma na riga na faɗa cewa mulki Allah ka bashe shi ga wanda ya gara ma kuma lokacin da ya gara ma. To Allah ya kaddara ba shi wanga mulki na turakin dange ina mai fata alheri kuma yana mai kira na shi kokari shi adalci sannan kuma shi kokari shi taimaka ma jama'a gundumar dange da Sokoto baki daya. Wannan ne shi ne sai cancanta kuma ne yasa ne kusa da suka to ko da ma na faɗa daga can da yake ni na shugaban kwamiti ɗin wannan shirye-shiryen bikin gaba ɗaya
na yi musu fata duk wanda ya zo wurin Allah shi mai da shi gida lafiya, shi suke mutanen gida lafiya, kuma sannan mu Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Shi wannan gidan TV na mu Amurka da sabon zamani da kuduri da yake da shi na magana da matasa wanda kusan yawancin su kaso 70 ake da su na al'ummar Najeriya matasa da wata ana ta shaye-shaye wanda ba ta iya maza ba har ma mata kuma mata wanda suka cikin gida su ma sun faɗa cikin wani ɗari domin yin TV na ƙoƙari da ya ja hankalin matasa domin su guji wannan mummunan wani kira za a yi da su matasa. Bisa gaskiya in an ka ci gaba da faɗakarwa kamar yadda kuke yi, ya Allah ya kaddara ya yadda za mu shawo kan wannan bala'i, don bala'i ne gare mu, don ga da babu wannan irin shashaye, yanzu ka ga har da 'yan mata da matan aure da sonsu duk suna waɗannan shashaye, kaga abin takaici ne kwarai da gaske. Don haka yi musu ina yin su fata Allah shi raba su da wannan ɗabi'a, kuma inda ba su shiga ciki ba Allah kada sa su ciki. Sunana Alhaji Bello Gogarawa, kuma wannan dan uwan matata ne, surki na ne kenan. To muna fatar yadda Allah sa an ka wannan naɗin lafiya, to Allah sa alheri cikin wannan naɗin, kuma Allah shi taimake shi, Allah ya sa a ce gwamma da an kai, Allah ya sa wannan sarautar ta zama ci gaban Dange da mutanen Dange baki ɗaya. Wa alaikum salam. Allah subhanahu wataala cikin nasara ya sa sarkin Dange ya naɗa wannan sarauta ta sarkin Dange. Akwai al'umma na kusa da nesa da suka zo, wani fatan alheri da to ina fata alheri yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan akwai al'umma da za a jagoranta wanda za a tafiya da su, to wani kira za a gare su domin su ba da haɗin kai wurin ganin an gudu taron siyata. To abin da kawata da Allah ya kaddari, Allah ya bani wannan matsayi, ina roƙo ga jama'a su ba mu haɗin kai don a gudanar da wanga nauyin mu samu sabke shi lahiya yadda Allah ya ɗaura mu shi cikin sa'a da kuma adalci da biyayya. Sannan shi sarki da wannan wani sarki to ina godiya ga wana magajina sarkin Bauran Dange Alhaji Bello Muhammadu Usman bisa ga wannan matsayi da ya bani. Ina godiya, Allah ka saka mishi da hairi, kuma Allah ya ƙara dankon zumunci ya ban mutane. A ƙarshe wannan gidan cibi mai albarka akwai abubuwa da yake la'akari da su, kusan jama'a da za a jagoranta matasa ne, kuma ba wata al'ada ta shaye-shaye, ba wai ma maza matasa ba, ya kai ga mata da matan da suke cikin gidan wani gidan cibi na ya kira wani wani kira za a yi da su matasa. To muna kira ga matasa don Allah su ba da haɗin kai, su bai shaye-shaye, su tsaya bisa ga aƙida ta mutum ya bi ɗan makainai, kuma mu za mu yi tsaye bisa ga yadda Allah mu ga mun taimaka ma matasa da ayyukan da za su yi. Saraki jikan sarki, jikan wa babi akai da juraki, Alhaji Bello na Yakubu yau akai da turaki, Allah ja da kwana da ɗaukaka rabu ya rika turaki. Saraki jikan sarki, jikan wa babi akai da turaki, Alhaji Bello ɗan Yakubu aka